To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na Renesa na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuka a cikinta. Alhamdulillah a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuka a cikinta wato a kureken sani karamar hukumar kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan an yi sauri an garda da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wannan aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Kaya, wata makociyarsu wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima ta kai ta tun daga Gadon Kaya karamar hukumar Gwale ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunkurin ɗaukar wuka ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wukar ta caka mata a ciki, wukar ma ta makale a ciki din. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillah gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata.